jama'a assalamu alaikum sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa jami'in hulɗa da jama'a nan ne sanda na jihar Kano wannan mutum da kuke gani akwai rahoto da aka shigar wa ƴan sandan jihar Kano wato ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 da misalin karfe 10 na safe akan cewa wani magidanci wato mai suna Bello Bukar Adamu dan kimanin shekaru 45 dake unguwar Zawa Ciki an neme shi an rasa kwana guda kenan tun ranar 4 ga wata da ya fita da motarsa Toyota Corolla ruwan toka ash kenan wanda tun da ya fita an neme shi an rasa wato bayan an samu wannan rahoto na batan wannan magidanci a wannan ranar aka tsinci wata garo magidanci wato a garin Beci Eastern Bypass karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano wanda bayan an ga wannan gawa DPO na Kumbotso SP Mustafa Abubakar ya jagoranci ƴan sanda aka garzaya da wannan gawa babban asibitin Malam Aminu Kano dake nan cikin garin Kano inda kuma likita ya tabbatar da cewa wato ya riga ya rasu wanda kuma da aka bibiya sai aka gane cewa wancan magidancin da ya bata gawarsa ce wannan ce ta sa mai girma kwamishinan ƴan sanda na jihar Kano Sifi Muhammad Hussein Gumel wanda al'ummar wannan jihar suka wallaka bida fada da cikawa ya zada karin ƴan sanda a gargashin jagorancin OC a cikin nafin SP Aliyu Muhammad Awal tare da basu umarnin lalle cikin awa 24 a tabbatar da cewa wato an kama wanda yayi wannan aka aika wanda a kimanin awanni 23 washe gari ranar 6 ga wata aka kai ga nasarar kama wannan wato magidanci wanda kuma abokin mu'amalar shi marigayin ne wanda kuma bayan an kama shi ya tabbatar da cewa shine wannan aka aika tare da taimakon wani abokansa ya ba mu labari dalla dalla wanda yace ai ya karbi kudin sa ne naira miliyan 3 da sunan zai wato bashi ofa sannan kuma bai sama masa ofa din ba sai gaba baya san ya biya wannan kudin shi yasa yau dare shi ya kai shi gidansa dake unguwar Hotoro ya gayyaci abokanansa suka dauki wannan tabaryar da sauran karafuna wato suka yi ta buga masa aka da sauran jikinsa wanda kuma bayan sun ga ya daina motsi sun kashe shi suka sa abudin motar tasa sannan kuma suka dauke shi suka je suka jefa a can karamar hukumar Kumbotso wanda kuma alhamdulillahi ɗan sanda kai ga nasara kama shi wanda da kansa yake waɗannan bayanai wanda kuma a hannunsa mun ga yatsansa guda ɗaya gashi nan da rauni ko in ce ma an cire shi wanda ya da ya ga mana yace ai marigayi ne a yunkurin kwacewa har ya cire masa hannu wanda kuma suka yi amfani da karfi wajen kashe shi to dai gashi za ku ji a takaice daga gare shi wanda alhamdulillah dai an kai ga nasarar motar ma a gunsa aka kama ta bayan ya dauka bayan sun kashe shi din ya boye a wani gareji a unguwar Hotoro to gashi dai wanda aka aika da aikata a cikin falon gidansa ya ja shi ya kira shi da sunan cewa ofan nan fa ta samu ya zo ya karba wanda kuma bayan karba kudi da yayi sannan kuma ga motarsa wannan kashin rashin imani kenan za ku ji daga bakin sa aje wannan abun a kasa to matso matso nan matso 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 taho taho daga hannun magani to aje kai mu magana da karfi menene sunanka Sadiq Jibrin na Sadiq Jibrin shekarunka nawa 36 ai na kake da zama Hotoro Indodo to kai da farko ma mutane zasu tunani cewa kamar ma ko kana da tabin kai ko hauka ko kuma shaye shaye kana shaye shaye bana yi eh bana yi tabin kai ba rashin hankali ban da shi ka taba yin hauka irin wannan baya ban taba to ba mu labari a wannan mutum ya kuke da shi Supervisor ne na'am aina akitku na'am so ranan Lahadi ni kira shi tun sai zo batun ofa ta samu nazo muka mun shiga gaban muhibba daga nan muka gangara muka jigana a Hotoro Indodo muka jigana muka shiga muna hira dama a waje akwai su musu mutane guda biyu Ahmad abokin sa su suka shigo bayan minti 10 ina jinka sai suka shigo suka shigo sai aka zo aka daure shi to garin kokonye nazo har yasa hannuna ya gatsa yake saki sun da ce yatsun gaba daya eh ba fashi shine ke mu aka kira bayan mun gama kan sun da sashi a sai me kuka yi masa a gida mun tafi kishi ne da me kuka da take ke tabariya da kuma ka tabariya nan to da kuma me da kuma karfi to kai nawa nawa ka karbi kudin sa 2 million da zumar me sa masa ofa aina FRS to matar ka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru lokacin na kai ta bakin titi na tace za mu janguwa amma ne mutuwa sai bata gaban me yasa ka ji ta bakin titi saboda plan da muke da shi plan na me kenan na ce wa za mu to ya kuka yi da shi bayan kun masa wannan duka sai muka dauke shi a motar sa da sa shabut a kai shi Western Bypass ina motar ga mutuna bayan ya kai da ita kuma bayan ka jefa da shi a can sai muka je muka aje ta a wata garage muka aje ta a wata garage take to kai interview ka tsa me kake da aikata wannan aikata san zuciya san zuciya tsa Allah ya kiyaye amin Allah to kai yanzu me ka san hukuncin wanda irin wannan abin da ka aikata to hukuncin na gama alƙali da shari'a me hukuncin wanda yake san kai wanda yake san kai eh kisa ka shi da mutuwa kenan to kuma kamar da kuka ji da amsa mu da ƴan sanda a cikin iko Allah zamu gudanar da binciken da ya kamata mai girma kwamishinan ƴan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel ya bada umarni da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka da aka aikata wanda ciki akwai kisan kai akwai wani magana da zaka yi ina kana kamar daga hannu akwai to wani magana kake so kai magana da zan shine duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan nan ne Allah ya so ya ganka na'am ka kire idan ka da kan abun wani kai kana gani me kai kaga wannan shiga wannan yanayi san zuciya san zuciya to me kai ne da kuɗin gaba daya da kuɗin motar da shi wancan kuɗin ba duk da asaka fulla alhamdulillah ni ma ina na kuɗin sirrin so san zuciya ne Allah ya kiyaye amin Allah mun da take shi ne da me kuka da take shi tabariya da kuma ka tabariya nan to da kuma me da kuma karfi to kai nawa nawa ka karbi kuɗin sa 2 million da zumar me sa masa ofa aina FRS to matar ka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru lokacin na kai ta bakin titi na tace za mu janguwa amma ne mutuwa
ne bata gaban me yasa ka je ta bakin titin saboda plan da muke shi plan da me kenan na cewa zamu to ya kuka yi da shi bayan kun masa wannan duka sai muka dauke shi a motar sa da sa shabut aka shi western bypass ina motar ga mutuna bayan ya kai da ita kuma bayan ka jefa da shi a can sai muka je muka aje ta a wata garage muka aje ta a wata garage ke an to kai inta beka yasa ne kai ka aikata wannan aikaka san zuciya san zuciya to magana kake so kai magana ga shi ne duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan ne Allah ya so ya ganka na'am ka kira idan ka da kan abun wani kai kana gani me kai ka ga wannan shiga wannan yanayi san zuciya san zuciya da to me kai ne da kudin gaba daya da kudin motar da shi wancan kudin ba because da kullu alhamdulillah ni ma ina kudin sirrin so san zuciya ne Allah ya kiyaye amin Allah ko shakka babu masu yin magana sun yi gaskiya da sun kace da na sani kiya ce a baya ake baro ta asirin wannan magidanci ya tunu ne a lokacin da ya jawo a ɗaya daga cikin abokan aikin sa wanda shine mamallakin wannan motar yayi alƙawarin zai samu masa aiki a Federal Inland Revenue Service wanda bayan ya anshi kuɗin sa naira miliyan 3 ya kuma jawo shi a gidansa inda yayi sun kai ta dukan sa har sun kashe shi bayan sun anshi naira miliyan 3 din sannan kuma suka sashi a bayan budde wannan mota ta sa suka je bayan gari suka yarda da shi a lokacin da yaje a hannun ɗan jarida ko ince a lokacin da yaje a hannun jami'an tsaro ya bayyana cewa dukkanin abin da ya faru ba komai bane illa yaka san zuciya wannan muna fatar Allah ya shirba mu da san zuciya ga cikakkiyar zantawar da sun kai da kakakin rundunar ƴan sandar a jihar Kano SP Abdullahi Haruna a Kiyawa jama'a assalamu alaikum sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa jami'in hulɗa da jama'a nan ne sanda a jihar Kano wannan mutum da kuke gani akwai rahoto da aka shigar wa ƴan sandan jihar Kano wato ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 da misalin karfe 10 na safe akan cewa wani magidanci wato mai suna Bello Bukar Adamu dan kimanin shekaru 45 dake unguwar Zawa Ciki an neme shi an rasa kwana guda kenan tun ranar 4 ga wata da ya fita da motarsa Toyota Corolla ruwan toka ash kenan wanda tun da ya fita an neme shi an rasa wato bayan an samu wannan rahoto na batan wannan magidanci a wannan ranar aka tsinci wata garo magidanci wato a garin Beci Eastern Bypass karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano wanda bayan an ga wannan gawa DPO na Kumbotso SP Mustafa Abubakar ya jagoranci ƴan sanda a garzaya da wannan gawa babban asibitin Malam Aminu Kano dake nan cikin garin Kano inda kuma likita ya tabbatar da cewa wato ya riga ya rasu wanda kuma da aka bibiya sai aka gane cewa wancan magidancin da ya bata gawarsa ce wannan ce ta sa mai girma kwamishinan ƴan sanda na jihar Kano CP Muhammad Hussein Gumel wanda al'ummar wannan jihar suka wallaka bida fada da cikawa ya tsada da karin ƴan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Antikin Nafin SP Aliyu Muhammad Awal tare da basu umarnin lalle cikin awa 24 a tabbatar da cewa wato an kama wanda yayi wannan aikaka wanda a kimanin awanni 23 washe gari ranar 6 ga wata aka kai ga nasarar kama wannan wato magidanci wanda kuma abokin mu'amalar shi marigayin ne wanda kuma bayan an kama shi ya tabbatar da cewa shine wannan aikaka tare da taimakon wani abokansa ya ba mu labari dalla dalla wanda yace ai ya karbi kudin sa ne naira miliyan 3 da sunan zai wato bashi ofa sannan kuma bai sama masa ofa din ba sai gaba baya san ya biya wannan kudin shi yasa ya yaudare shi ya kai shi gidansa dake unguwar Hotoro ya gayyaci abokanansa suka dauki wannan tabaryar da sauran karafuna wato suka yi ta buga masa aka da sauran jikinsa wanda kuma bayan sun ga ya daina motsi sun kashe shi suka sa abudin motar tasa sannan kuma suka dauke shi suka je suka jefar a can karamar hukumar Kumbotso wanda kuma alhamdulillahi ƴan sanda an kai ga nasarar kama shi wanda da kansa yake waɗannan bayanai wanda kuma a hannunsa mun ga yatsansa guda ɗaya gashi nan da rauni ko in ce ma an cire shi wanda ya da ya ga mana yace ai marigayin ne a yunkurin kwacewa har ya cire masa hannu wanda kuma suka yi amfani da karfi wajen kashe shi to dai gashi za ku ji a takaice daga gare shi wanda alhamdulillah dai an kai ga nasarar motar ma a gunsa aka kama ta bayan ya dauka bayan sun kashe shi din ya boye a wani gareji a unguwar Hotoro to gashi dai wannan aka da aikata a cikin falon gidansa ya ja shi ya kira shi da sunan cewa ofan nan fa ta samu ya zo ya karba wanda kuma bayan karba kudi da yi sannan kuma ga motar sa wannan kashar shin imani kenan za ku ji daga bakin sa aje wannan abun a kasa to mazo mazo nan mazo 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 taho taho daga hannun magani to aje kai mu magana da karfi menene sunanka Sadiq Jibrin na'am Sadiq Jibrin shekarunka nawa 36 ai na kake da zama Hotoro Indodo to kai da farko ma mutane za su tunani cewa kamar ba ko kana da tabin kai ko hauka ko kuma shaye shaye kana shaye shaye bana yi eh bana yi tabin kai ba rashin hankali ban da shi ka taba yin hauka irin wannan a baya ban taba to ba mu labari a wannan mutum ya kuke da shi su ba zanani na'am aina akitku na'am so ranan lahadi ni kira shi tun sai zo batun ofa ta sam nazo muka gamu shiga gaban muhibba daga nan muka gangara muka gidana a Hotoro Indodo muka gidana muka shiga muna hira dama a waje akwai su musu mutane guda biyu Ahmad da abokin sa su suka shigo bayan minti 10 ina jinka sai suka shigo suka shigo sai aka zo aka daure shi to garin koko ne nazo har yasa hannuna ya gatsa ya saki san da ya cire yatsun gaba daya eh ba farce shi ne kimis aka cire bayan mun gama kan sun ga sashi a tsaya me kuka yi masa a gida mun da take shi ne da me kuka da take shi tabariya da kuma ka tabariya nan to da kuma me da kuma karfi to kai nawa ka karbi kudin sa 2 million da zumar me sa masa offer aina FIS
to matar ka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru lokacin na kai ta bakin titi nake mata za mu janguwa amma ne mutuwa sai baki a gaban me yasa ka aje ta bakin titi saboda plan da muke shi plan na me kenan na cewa za mu to ya kuka yi da shi bayan kun masa duk wannan duka sai mun karke shi a motar sa da sa shabut a kai shi western bypass ina motar ga mutuna bayan ya kai da ita kuma bayan ka jefa da shi a can sai muka je muka aje ta a wata garage muka aje ta a wata garage kike to kai inta meka yasa me kake ga aikata wannan aika san zuciya san zuciya yasa Allah ya kiyaye amin Allah to kai yanzu me ka san hukuncin wanda irin wannan abin da ka aikata to hukuncin ga malami da shari'a me hukuncin wanda yake san kai wanda kisan kai eh kisa ka shi da mutuwa kenan to kuma kamar da kuka ji dai amsa mu da yan sanda a cikin iko Allah zamu gudanar da binciken da ya kamata mai girma commissioner yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya bada umarni da zaran an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan manyan laifuka da aka aikata wanda ciki akwai kisan kai akwai wani magana da kake ni na kana kamar daga hannu akwai to wani magana kake so kai magana da zan shine duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya na nan ne Allah ya so ya ganka na'am kake idon ka da kan abun wani kai kana ganin me kai ka ga wannan shiga wannan yana san zuciya san zuciya da to me kai ne da kudin gaba daya da kudin motar da shi wancan kudin ba gudas asaka fulla alhamdulillah ni ma ina na ku ba sirin so san zuciya ni Allah ya kiyaye amin Allah